Honorable Dr. Balarabe Shehu Akali. To kai sponsoring bill akan almajiri commission a zauren majalisar wakilai, ko me yasa kai wannan sponsoring bill din? Hakika a zauren majalisar wakilai tara wato 9th assembly na jagoranci wannan kuduri tare da sauran majalisa 17 na ganin an kafa hukuma ta musamman mai kula da tsarin ilimi da tarbiyya da kuma darajar karatun allo da almajirci da tsariya a Najeriya. Kuma majalisa muka samu goyon bayan majalisa ta tarayya musamman nan ta majalisar wakilai, sannan kuma daga nan aka kai shi zauren majalisa ta sanatoci wacce dattawa su ma suka ba da goyon baya gaba ɗaya majalisar dai aka kama aka haɗa wannan doka aka kai ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ya albarkaci wannan doka ya tsaron hukumar cikakkiya da kuma doka ta fitacce wato act. Wannan abin da ya jawo hankalinmu a wannan majalisa shine matsaloli na harkar almajirci a Najeriya wanda aka yi tattaunawa ko aka tabbatar shi shekaru aru amma ba a kawo maslaha ko ta yadda za a warware matsalar. To akan wannan da aka ce mutu a ta labari shin me matakin da ya kamata a doka ya ɗaya daga cikin abin da na biyu kuma mafi yawancin majalisa a wacce majalisa ta tara abin da muka tabbatar muka yi kuma shine almajirci ba bara da ba almajirci da ba sannan kuma almajiri mai ilmanci ne, almajiri ba jahili ba. Tsari ne na ilimi wanda turawa da suka zo suka gwake shi da gangan suka hana shi kudaden tafiyar da shi, aka ware shi aka ce boko ne fa ilimi. To ɗaya daga cikin maganganu na wannan doka da kuma aka ba shi ne boko ba shi ne kaɗai ilimi ya fi ƙarfin ka iya turanci kaɗai ko ka iya rubutu da karatu da turanci. Ilimi wani manhaja ce ta rayuwarka gaba ɗaya ta yadda za ka dogara da kanka, za ka yi karatu ka yi rubutu ka samu abokan da abubuwan ci gaba da inganta rayuwar al'umma da adama gaba ɗaya. To tsarin karatu almajirci na ainihi wanda ya fi shekara 2000 kuma tushe misali a bayan nan a Sokoto birnin Shehu mu ba mu san shi da bara ba, kuma muka binciken da muka yi mai zurfi sai muka gano da kudaden almajiran ma aka gina wannan boko da ake bayan tura sun ci Najeriya da yaki ko sannan ba Najeriya kasar dai na Hausa da kuma sauran kasashen na Yarbawa ko na Ibo, saboda ai da kudaden haraji na almajirai na auduga wato kada abincin kada a Sokoto da gyada da gero da da shinkafa aka dinga ba wa kuɗi da kuma wani sassa da suke da ra'ayi, amma aka hana makarantun almajirci tsangaya kuɗaɗe da tafiyar da su don da ba sa bara. Akan haka muna a binciken da muke muka gama takardar da mai girma tsohon firimiya na arewa Ahmadu Bello ya rubuta ya ce ma gwamnatin mulkin mallaka da lokacin kudin gwamnati shi bai zai aminta da wannan tsari da ake karɓa haraji hannun manoma na auduga na gyaɗa gero dawa masara da kuma jangali hannun fulani na shanu sannan a ba wa makarantun buhu kuɗaɗe kawai, amma makarantun ƙur'ani ko na allo ko na tsangaya ba a ba su ci ba zai da wannan da dai irin kuma har gobe haka ake duk wani dan boko da gari a Najeriya wanda ya je Ingila karatu ko da kuɗin almajirai wallahi aka biya mai scholarship ya je kashe tun kafin a gano mai da kuɗin almajirai dan haka a ba almajirai haƙƙi sannan ilimi yawa ne da shi ba boko ne kawai ilimi ba. To a gani ka idan muka duba ilimi gaba ɗaya idan ilimi ya inganta yana iya kawo sauƙi wajen tashe-tashe hankulan da muke fama da su musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas. Kwarai da gaske ai bari in gama a majalisa lokacin da muke ta wannan muhawara ɗaya daga cikin abin da ya sa abokan mu yan uwan aikin mu kuma yan majalisa na kudu sun ƙarwa da gwamnati suka yi ba komi da zalincin da ake wa sashen karatun allo ko almajirci da wa'annan da ake sa makaranta yana da cikin abin da ya kawo rashin zaman lafiya na harkar satan mutane fashi da sauransu da kuma barayin daji. Da an bi haƙoƙi an ba kowa haƙƙinsa an ba kowa ilimi ingantacce da kuma zai dogara da kanshi wa'anda ba don haka suka ba da goyon ba ko a lokacin da aka yi zaman sauraron ra'ayin jin jama'a wata yanzu public hearing wanda aka yi a 20 ga watan Maris
kowa gaba ɗaya 100% an cika wannan zauren na sauran rayuwa public yana an cika ƙungiyoyi na ko'ina, ƙungiyoyi na addinai, ƙungiyoyi na kiristoci, ƙungiyoyi na masana masu sana'a, ƙungiyoyi na fulani, ƙungiyoyi na hausayar ba kowa ya bada goyon bayan ce lalle suna bada goyon bayan kafa wannan hukumar za ta inganta da ba da matsayi da yanci na karatun allo tsangaya ko makaranta da kuma makaranta almajirci za ta koyar tarbiyya da sanin yancin kasa da sun education da kuma son kasa za ta koyar da abubuwan suka shafi a harkar kwamfuta a wato digital education kenan digital literacy da kuma manhajan kwamfuta sannan kuma za ta koyar da abubuwan dogaro da kai ga yaran mu almajirai da kuma inda za makaranta abubuwan suka shafi ko kere-kere fasaha da kimiyya certificate na a bayar certificate iya aiki ce ba certificate ta kai ba dan ɗaya da cewa wani kuma za ta yi za ta ba da wani kuma skill certificate ba certificate ka san yanzu boko mu certificate ake bayarwa ka je ka ta nema aiki wannan skill certificate za a bayar wato me ka iya ba da karanta ba don haka ɗaliban da za a yayi a Najeriya arewa kudu ko yamma yara ne inda sun iya turancin in larabcin da sun yashi sun iya rubutu sun iya karatu sannan suna sana'o'in hannu da na dogaro da kai sannan kuma sun iya ayyuka suna iya samun wasu aikin yi don su riga sun yi aiki.